buku gaskiya suna da yawa. Akwai dai wani wakan wanda da na yi ta na soyayya ne gaskiya, ko ni karan kaina na ji daɗin haka, tunda ma sanadiyar wannan wakar aka sanna a unguwarmu gaskiya. Sanadiyar wannan wakan soyayya ce wanda da ba a san ina waka ba, amma saboda ba na yi waka nan ne kawai na ga jama'a na unguwarmu gaskiya sun fara bibiyan waƙoƙi, suna bibiyan akan gaskiya. To ka rera mana waƙan mu ji, kila ni ma na san shi in ka fara. To shi kenan. Soyayya ce zanen zabo, soyayya ce zanen zabo, tun farkon soyayya ke ce na gani, raina da jiki na fansa da jini, gani a cikin su tashi ki jani, sabo a jiki na har na ɗauka. Wakan kenan. Wakan kenan. Kana dai nufin zanen zabo soyayyen yamma masoya. Suna wakan kenan. Lalle haka sa na fara manta program din sai da ka dawo sannan na. To masha Allah masu kallo kuna da bibiyan mu a cikin shirin